matakin da zamu dauka ka abin nan da baka kai kana ganin yanzu kai kana ganin zamu idan mai fada da mu mun kuma mafita ka ga dai rike sura ka sire mu kafafa kai mun ta su mu ne mun mafita bana to muje wallahi ubanji abin nan mata ba garin mu zai jawo ba abin da zai sa shi cikin bala'i ai ba san abin haka yake ba kai ka ma san me kai da na san akwai irin abubuwan nan a dadin nan a takwata da ba zai kine kai ba ma zan shigo ba kawai dan bala'i ko ma menene ne yayi ma samu garin mu abin nan kikkirawo abin nan zai jawo mata dan fere fara mutu wannan abin zai jawo mata garin mu kikkirawo Allah zai sa mu sawa me amfanin fadi bara me amfanin fadi bara dogara ga Allah ina gaya ma me amfanin fadi abin nan zai jawo mata garin mu mutane da kasashe na duniya za su dinga zuwa neman wannan abin nan gaba kafa kaman tamu ne mutane na fara da muka fara shigowa cikin wannan jeje domin neman abin nan idan muka same shi za mu samu nasara wallahi in banda shugaba ya sa mu nemo abin nan wallahi ba zan gaba ta yaya ma ni kai tun farko da na san nan gurin haka yake ba ma zan ma tafi shugaba ba ko rawani ne ba zan taba zuwa nan ba wannan cin amana ne ba a gaya mana yanda lamarin yake ba aka sa muka zo mu biyu kaf a cikin garin nan mu biyu muka zo da mun su ake mutu kai ba za ka gane ba ne ba a san mutu ba a san mu wallo san me kai a san yi kuma akwai tafiya a gaban mu sosai Allah ma ta mu kare wuta ta shi yana ce ni ya su mutu kai na gani ba fita yanzu na ku gurin ne yana mun wani irin kuka kuka ne ni ma kukan da nake ta ji kenan tun dazin an ya ba wani abu kai da matsala na fara gajiya da dajin nan matuka wannan annobar dajin domin nemo wannan abin kun san cewa gangancin ku yana so ya wuce na mutane maza nan cikin fadin mu ne sannan kada wani kuskure a cikin ku ci gaba da neman abin nan ku zo nema maza ku bar nan idan ba haka ba ba ku bar cikin dajin nan neman wannan akwatin ba kowace kallon matsala ta iya faruwa da ku
ba baccin nake ji ka kyale ni mun injira me nake ji ha nagaji nagaji